Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Sarki Ali Nuhu a matsayin shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya baki ɗaya. Shi dai wannan naɗi nasa na cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban Najeriya Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Juma'a. Ali Nuhu dai ya yi fice a harkar fina-finai a Kannywood da kuma Nollywood, wanda yanzu haka shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zaɓe shi ya kuma ba shi ragama tare da naɗa shi a matsayin shugaban fina-finai ta Najeriya gabaki ɗaya, wanda wannan naɗin ke nufin cewar duk wani mai shirya fim a Najeriya, ko daga ɓangaren Inyamurai ko daga ɓangaren Yarabawa ko ma daga ɓangaren Hausawa, to Ali Nuhu shi ne shugabansa a yanzu. Kuma Ali Nuhu yana da izinin da zai iya dakatar da duk wani ɗan wasa, ko da a kudancin Najeriya yake ko a arewaci, ko ma daga ina ya fito, in har a Najeriya yake shirya fina-finai, kama daga fim ɗin Nigerian fim da kuma Hausa na Kannywood da kuma na Inyamurai, kai har ma da na Yarabawa. Ali Nuhu yanzu dai ya samu wannan matsayin kamar yadda shafin jaridar BBC Hausa suka wallafa a shafinsu na Facebook, yayin da al'umma da dama suka taya jarumin murna tare da addu'ar Ubangiji Allah ya taya shi riƙo. Ali Nuhu, wanda shine ake kira da Sarki Ali a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, kuma jarumi ne a masana'antar shirya fina-finai ta Najeriya wato Nollywood. Kuma Ali Nuhu yana ɗaya daga cikin manyan mutanen da ake girmamawa a masana'antar. Mu dai fatan mu anan shine Ubangiji Allah ya taya riƙo, ya sa kuma a yi jagoranci na gari, a kawo gyara a cikin masana'antar. Amin summa amin.